Kamar yadda kuke kallo nan, ango Adam da Zango kenan da amaryarsa Maimuna inda suke cin amarcinsu cikin nishadi, wanda ya gayyaci babban abokinsa shi ma tare da amaryarsa, duk da cewa shi ma ba daɗe da yin ɗaurin auren nasu ba. Cin sauro kasance da mu cikin bidiyon nan, duba da yadda mutane suke ta magana akan Adam da Zango, duba da raunin da ya yi har ya kai ga sun yi azumi wanda motar a cikin wasu motocin ma sun mutu azamin nasu. Da tabbas dai ana tunanin amarya nana Maimuna za ta ɗauki kuma irin sati ɗaya ko biyu kan a kawo ta, sai gashi a ranar da aka ɗaura auren, a ranar duk da cewa an yi auren ne ma'ana a ɓoye ba tare da yan kane sun sani ba. A ranar aka kawo amarya, kuma a ranar Adam A Zango aka ziyarci abokan nasu har suka cire babban fati duba da domin taya Adam A Zango murna. Duk inda ka zaga a halin yanzu a fadin Najeriya ba abin da ake magana face auren fitaccen jarumi Adam A Zango, duba da ya hana mutane su faɗi akan ranar da za a ɗaura auren tun a lokacin, wanda yan uwansa ne kawai sai family, wanda family nasu ma ba kowa ne ya sani ba. To babu shakka, wanda idan kuka duba cikin bidiyon za ku ga jaruma ma'ana Maimuna Muhammad ko in ce amarya a halin yanzu, tun yanzu ta ba harkaka ne ta nema wa kanta maslaha, wanda koina idan ka zaga faɗin Kano ba abin da ake taya Adam A Zango face fatan alkai. Dai Adam A Zango idan baka manta mutum ne na mutane, duk inda ka zagaya ana a faɗin Najeriya Adam A Zango ya yi shura, kuma ana neman waƙoƙinsa duk inda ka zagaya. Wanda shi kanshi Naziru sarkin waka ya ziyarci bikin Adam A Zango, duba da irin su Adinu sun masa fatan alkai da duk wani ɗan Kano, sai dai abinda mutane suke magana da aka huta rana ne kaɗai bai ziyarci wannan biki ba. Tumin sauro duk da yi mutane sun ce da cewa dole ka hutu rara shine wanda ya zama zakarin gwaji wa'ana akan batu na Adam A Zango, wanda Adam A Zango shine wanda ya fito da dole ka hutu rara.